شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد. ينقوم أسجل ما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu dora dai ne mu kwana a ajiya har yanzu muna cikin suratul ankabut za mu tashi akan ayati 29 a innakum latatuna ar-rijala wa taqta'una as-sabila wa ta'tuna fi nadikum al-munkar fama kana jawab qaumihi illa بعذاب الله إن كنت من الصادقين. تو wannan aya ci gaba ce akan ayar da ta gabata a jiya. Hasali yan uwarta ce suna tare. Allah tabaraka wataala ya so ba mu labarin Annabi Lut alayhi salatu wassalam. Wanda mutanansa sune suka kirkiri wato alfashan liwadi. Ba wata al'umma wacce ta gabace su da wannan mummunan aiki. Kusa Allah ta'ala ya ce yana magana a kansu bayan ya gaya mana cewa Annabi Lut ya yi ta fama da su ba ji ba dare ba rana sun kiya, kuma su ne suka kirkiri wannan mummunan alfasha na barbaran namiji da namiji, mace kuma ta bar ƴan uwarta mace. To sai Allah ta'ala ya ce a innakum latatuna ar-rijala, shin ku rasa abinda za ku yi sai ku dinga zuwa wa maza? Bi ma'ana maza suna barbaran ƴan uwansu maza. A innakum latatuna ar-rijala, ba kwa jin kunya namiji ya zo wa namiji da niyan ya biya sha'awarsa ta sha'awa? To wannan mummunan aiki ne da mutanen Annabi Lut alayhi salatu wassalam suka shahara da shi. Abu na biyu cikin miyagun ayyukansu, wa taqta'una as-sabil, sa'annan kuma kuna fashi, kuna tare hanya ku kashe mutane ku kwace dukiyoyinsu. Ashe tun ba yau ba akwai wato ainihin mummunan ɗabi'a na fashi na a samu mutane su yi gangami da makamai su tara hanyar da mutane suke bi su halaka su su kwace dukiyoyinsu. An daɗe ana wannan tun zamanin Annabi Lut alayhi salatu wassalam ana da ƴan fashi. Shi yasa mu ma yau a Najeriya akwai ƴan fashi, akwai ƴan liwaɗi. Sa'annan wata atuna fi nadikumul munkar, sa'annan kuna zuwa a majalisunku da mummuna. Mummunan ɗabi'a shi ne almunkar, shi ya haɗe dukkan abin da baya da kyau. Shi yasa malamai tafsiri suka dinga bayanin waɗannan munanan ɗabi'un. Daga ciki sukan tsaya su dinga jifan mutane idan suna wuce. Jifa na duwatsu. Shi za mu samu labarin Ƙur'ani ya nuna an azabtar da su suma da ruwan duwatsu. Mutane suna wucewa su dinga jifan su zuwa su. Sa'annan su dinga maganganu na alfasha kamar yadda muke da club yau. To mutanen Annabi Lut su ma suna da club na wato ainihin na alfasha na shaye-shaye da miyagun ƙwayoyi da shaye-shaye na giya, duk suna yi a cikin wato ainihin wannan club ɗin nasu. Shi ake cewa nadi, ta kake nan shi ma ya daɗe maganan mutane su taru manya ko ƙanana su dinga ɓarna da sunan su ƙungiya ce ko wata jama'a ce ko club ce. To suna wannan a mene? A wajen wato ainihin majalisinsu. Sa'annan suna yi wa mutane tsirara idan suka ga wanda ba su sun rena mai kurwa sai su kama shi su mai tsirara. Su karan kansu dama matsiyata ne, sai ka ba san mutunci ba, ba san abin da ya dace ba. To galibi za ka samu ɗan club
har a wannan zamanin zaka samu yawanci abun da suke munkari ne hatta irin ɗan shan jini da ɗan cult duka daga wannan yake farawa mutane su yi gangami su hada kansu su dinga shan jinin waɗansu su dinga kashe waɗansu su dinga abubuwa na asiri daban-daban tayi su dan makudan wani dan inuwa haka inda mota in zaka tsaye da mota ka dan tsaya a ce ai club din suwa ne amma idan ka bincika irin sharrin da suke yi yafi wannan dan abin da suka dan yi na cewa gashi sun taimaka muta to wannan yana da asali tun zamanin annabi lut alaihi salatu wassalam ake irin wannan ta'asa da wayannan miyagun ayyuka wata atuna fi nadikumul munkar sai Allah ta'ala ce fama kana jawaba qaumihi illa an qalu tina bi azabi azabillah saboda wato mummunan manufarsu da mugun aqidansu da annabi lut ya musu wa'azi to ba su ansa ba sai da cewa kai fama kana jawaba qaumi ansar da suka bayar jawabin su ne illa an qalu tina bi azabillah ka kawo mana azaban Allah wa'azin naka ya ishe mu ba kana cewa ne za a mana azaba ba to yanzu aka kawo azaban mutanen lut sun irin wannan ganganci da irin wannan wato ainihin kafirci na zahiri wa'azin ya ishe mu kama kawo azaban yanzu muna jiran azaban to yanzu ma kana iya samun kafiran da za su iya cewa a kawo musu azaba amma irin na annabi lut mutanensa bayyanan abin ya fi na kowane irin al'umma ka kawo mana azaba in kunta minas sadiqina idan wannan wa'azin gaskiya ne ba ma san shi yanzu azaban kawai muke jira to mutun ya guji fito na fito da Allah tabaraka wa ta'ala ko da mutun zai yi zanubi ko laifi to ya dauka shi mai laifin ne amma kuma ba mai fito na fito da Allah tabaraka wa ta'ala ya da shi bawa ne amma mai laifi amma ba mai nuna cewa to ma ai azaban mana to wannan fadin sa munin sa yafi ma aiki saboda nuna cewa Allah ta'ala bai da ikon yi ne da wato irin kolin rashin wato ainihin imani ko misqala zarri ne da Allah ta'ala balle da kudran Allah ta'ala in mutun yana laifi da shi mai laifi ne amma kul ahir ya nemi ya nuna wa Allah ta'ala bai isa ba wannan barnan da yake bai kai wannan manufa wannan mummunan nufi wannan mummunan aqida da yake da shi to mutanen arabi lut sun yi wa'annan barna daban-daban ga liwadi ga fashi ga cutar da jama'a ga kuma karshe sun cewa amma kawo musu azaban inda gaskiya ne na'am wa yasil in surat al-ankabut starting from verse 29 where lut alayhi salatu wasalam continue warning his people and also pointing out their acts of immorality for them to understand so that they stop committing them. However, that had no effect to them. He said unto them, أَإِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الرِّجَالَ وَتَقْطَعُونَ السَّبِيلَ that you approach men through immorality in order to satisfy your emotional desire. That is number one. Acts of immorality and indecency they used to commit. Number two, وَتَقْطَعُونَ السَّبِيلَ and you do robbery. They were armed robbers. In addition to the fahsha of liwaq, they were also armed robbers. They obstruct the road, they rob people, they collect their belongings, and they leave them to go. So robbery started since the time of Lut alayhi salatu wasalam, and now you see it extended up to this generation of the Holy Messenger Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Among the Muslims are armed robbers, wal'iyadh billah. Number four, wata'atuna fi nadikum al-munkar, and you also commit evil in your meetings, your gatherings, the places you sit down, you do commit evils. You take wine, you take alcohol, you commit so many atrocities in your gathering. So you can see the practice and the attitude of the people of Lut is completely acts of indecency. In addition to that, they also stoned, they used to stone people who were passing on the road.
people who were innocent, they did not know anything, they did not commit anything against them, they stoned people who were passing. This is another act of immorality. They also strip people naked, another act of immorality. So they commit excesses, so many acts of immoralities. So Lut was mentioning and pinpointing this act to them so that they stop, but still they refuse. Then فَمَكَانَ جَوَابَ قَوْمِهِ إِلَّا أَمْقَالُ. Then the response of his people was not but to say, اِعْتِنَا بِعَذَابِ اللَّهِ إِنْ كُنْتَ مِنَ الصَّادِقِينَ. Go and bring the punishment of Allah the Most High against us if you are among the truthful ones. You have been promising us that if we refuse to obey you, if we refuse to stop this thing you are warning us, the punishment of Allah the Most High will seize us. Okay, go and do whatever you want to do. Bring the punishment if you are among those who are truthful. So you can see highest grade of disobedience to Allah subhanahu wa ta'ala and disrespect to the sovereignty of Allah the Most High, showing that Allah the Most High cannot in any way bring that punishment. Therefore, they were ridiculing his messenger that if he is among the truthful ones, let him bring the punishment. قَالَ رَبِّ انصُرْنِي عَلَى الْقَوْمِ الْمُفْسِدِينَ. Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana miyagun ayyukansu daya bayan daya a jere zaka samu ma yanzu a Najeriya ana yin duka wayannan barnan shine sanadiyan halaka su mu dai muna cin azzikin addu'an Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yanzu tuni an riga an kifa duka to Allah ta'ala da suka yi wannan fito na fito da Allah tabaraka wa ta'ala take sai Annabi Lut ya kala rabbin surni ya ubangiji ka taimake ni. Daman annaba in an kure sun dan in sun daga hannu to azaba zai biyo baya saboda an kure su. Yace rabbin surni ya ubangiji ka taimaka min alal qaumil mufsidina, akan wayannan mutanen barta. Ai yana kare addu'ansa Allah tabaraka wa ta'ala ya sauko musu da bala'o'i daban-daban kawai da zamu ji a inda take tafi bayan wannan. Na'am. قال رب انصرني على القوم المفسدين. When they responded this way, they refused to accept, instead, Lut prayed against them. And if we can sit down and reflect, we see all these acts of immorality and acts of crime are being committed by the Muslims today. And even with some addition, kidnapping and so on. Then now, Lut, it has reach its peak. Therefore, Lut know that the people were not ready to believe. Therefore, he prayed against them, saying, "Oh Allah, insurni, oh Allah, give me victory against the corrupt people." These people are not ready to accept. Therefore, he prayed against them, and Allah the Most High is always ready to accept the supplications of his messengers. ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكوا أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. تو دم من جل بارن الله تعالى يا جاي منا النبي لوط يا الدعاء رب انصرني على القوم المفسدين. Ya ubangiji ka taimake ni akan waɗannan mabarrata. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya turo mala'iku take. Amma mala'ikun an turo su ne da ayyuka daban-daban. Farko za su je su samu Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam su ba shi wato ainihin labarin zai samu da. Sa'annan bayan sun kare da Annabi Ibrahim za su gaya wa Annabi Ibrahim inda za su je kuma da irin aikin da za su yi a can na halaka mutanen Annabi Lut. To da suka soma zuwa wajen Annabi Ibrahim suka je tukunna. Allah ta'ala ya ce walamma ja'a rusuluna Ibrahim, a lokacin da manzannin mu suka zo wajen Annabi Ibrahim shine mala'iku. Suma Allah ta'ala yana turo su ne yana aikan su, saboda haka suma ana ce musu rusul. Ar-rusul anan mala'iku ne. Amma me yasa ake ce musu rusul wanda aka aika? Suma manzanni ana ce musu rusul saboda an aike su. Amma akwai bambanci, za ka gane wanne ne wanne.
to anan mala'iku ake nufi. Walamma ja'a rusuluna Ibrahim, yayin da manzannin mu suka zo wajen Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam bil bushra, suna yi mashi albishir. Kasar tafiya ba nan za ta kare ba, amma a bada albishir tukuna, domin shi albishir an fi gabatar da shi akan azaba. To da yamma suka ma Annabi Ibrahim albishir, qalu inna muliku ali hadhihi alqarya, bayan albishir da maka na samun da Ishaq, to za mu je mu halaka mutanen wannan alqaryan, alqaryan Sodom, wato alqaryan da shi Lut yake alayhi salatu wasalam. Idan mun tuna kuwa, shi Annabi Lut musulmi ne, ya karbi musulunci a wajen Annabi Ibrahim, domin sun yi zamani tare, saboda haka suna sane da junan su, kowannen su ya san junan su, kuma shi Annabin Allah. To da aka ce za a je a halaka mutanen garin Annabi Lut, sai hankalin Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam ya tashi, saboda ya san akwai Annabi Lut a wajen. Inna aluha kanu zalimin, lalle mutanen wannan garin azzalimai ne, makwaranta ne, suna liwadi, suna wato ainin fashi, suna shaye-shaye, suna tsaraitar da mutane, suna kaza suna kaza, duk aka lissafa mishi, saboda haka azzalimai ne, za mu je mu halaka su. Na'am. After the supplication made by Lut alayhi salatu wasalam, then instantly Allah subhanahu wa ta'ala answered the request of Lut. He sent angels in order to destroy the people of Lut. He sent them with two assignments. Walamma ja'at rusuluna Ibrahim, when our messengers, meaning our angels, went to Ibrahim alayhi salatu wasalam, because first of all they were sent to go and see Ibrahim alayhi salatu wasalam bil bushra and give him a glad tidings. Tell him a story that will make him happy. Allah the Most High, that is the first assignment those angels were given. Then number two, they told Ibrahim, when they branched to the place where Ibrahim was living, then they informed him of what they were going to do, the assignment given to them by Allah the Most High. قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية. They told him that we were going to destroy the people of this city, meaning the city of Lut. Those people who defied the admonition of Lut alayhi salatu wasalam, they were going to be destroyed. Why? إن أهلها كانوا ظالمين. Certainly, the people of that city were wrongdoers. قال إن فيها لوطا قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. تشيكي أن لوكتن دو أن ملايكون سكا زو سكا باوا واتو أينين أن نبي إبراهيم بشارة واتو البشر نسامن دا. To sai kuma suka gaya mai cewa za mu wuce gaba mu je mu azabtar da mutanen Annabi Lut. To sai Annabi Ibrahim ya yi magana, qala inna fiha luta, yace inda za ku je din nan akwai Lut a wajen alayhi salatu wasalam, tunda za ku halaka su akwai Lut, domin shi a tunaninsa in sun je za su kifar da kowa a wajen, tunda mala'iku ne. Qalu, sai suka ce, nahnu a'lamu biman fiha, ai mu muka fi sanin waye a wajen, ba kai ba, mu da Allah ne turo mu, ai muna sane da Annabi Lut ba bakon mu bane, muna sane da shi kwarai, saboda haka kar ka samu damuwa. Annabi Lut baya ciki, wanda suka yi imani da shi su ma ba sa ciki. Annabi jannahu wa alahu illa mar'atuhu, za mu kubutar da shi da iyalansa sai dai matarsa, kana milal gabirin, za ta kasance ita cikin wato ainihin wa'ida za a halaka, domin ita ma tana cikin masu yin liwaɗi, hasali tana cikin gidan annabta. Shi Annabi Lut ba da sanin sa ba da yaddansa ba, amma da ita ake kulle-kulle, kuma har yau ana samun haka, ka samu ga mutum miji mai gida mutumin kwarai, ita kuma uwar gida mutuyar banza, shi kullum ustazu, ita kuma rikitazu, yana shiryawa tana rusawa, in ba a yi sa'a ba kuma a samu
ita ce ustaziya shi kuma rikita zo sai dai rikita ba gyarawa ba gyarawa ba tunda abun ba a goshi ake rubuta ba to haka wannan tsarin ya kasance tun a farkon zamani ana samun haka ga annabi Lut ga iyalinsa tana cikin masu barna ga Fir'auna mutumin banza ga iyalinsa Asiya da imaninta ga annabi Nuhu mutumin kwarai ga ɗansa mutumin banza haka ake samu ko ba zai kare ba har Allah ta'ala ya tsaye da kiyama illa mutum yayi ta addu'a wanda za a hada ka da ita ta zamanto mutum ya kwariya kwarai kwarai ita ma ta addu'an Allah wanda Allah zai hada ta da ita ta zanto ya zanto mutumin kwarai suka ce muna sane za mu kubutar da shi da iyalansa amma banda wannan mata saboda ita ke kullawa na'am so Ibrahim alayhi salatu wasalam knew fully that Lut was residing in that city and Lut alayhi salatu wasalam was a believer therefore there is the possibility that if those angels went to that city they will destroy everybody will get perished therefore he made them to know they were believers so that they will be safe qala inna fiha luta please you should know that Lut was also residing among them so you should save him don't get him perished qalu then the angels responded to Ibrahim alayhi salatu wasalam nahnu a'lamu biman fiha we know better who was there whoever is there among the believers we are aware we know and they will take care of them lanunajiyannahu we will certainly save him wa ahlahu not only him wa ahlahu and all those who believe in him those are his families illa imra'atuhu except for his wife who is in illa imra'atuhu kanat min al-ghabirin who will be among those who will remain behind so they ensured Ibrahim alayhi salatu wasalam that Lut was going to be saved in addition to Lut anyone who believed along with Lut alayhi salatu wasalam was also going to be saved he will not be destroyed except his wife why because his wife was not a believer and this is how it happens normally a righteous servant of Allah then living together with a disbeliever especially those messengers whom Allah the most high mentioned about Lut was a believer a messenger for that matter but his wife was a disbeliever and he used to harm him and also expose his visitors to her people so that they come and approach them with this act of immorality. Nuh alayhi salatu wasalam was also a messenger of Allah. His wife was a disbeliever. That's how they live. Again, the wicked person, as to the level of wickedness of Fir'aun, his wife was a believer, Asiya, and also even up to this moment, you find out that a righteous man may be unlucky, may be tested to marry a woman who is wicked. And the vice versa. A woman who is righteous also may be tried with marrying a husband who is wicked. Therefore, you continue to trouble her, suffer her, and what might happen. Illa imra'atuhu kanat min al-ghabirin, except his wife, she was going to be among those who will remain behind, among those who will be perished. ولما جاءت رسلنا لوطا سيئ بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين شكرا ملائكة سنقار أيكين صدى النبي إبراهيم سنباش بشارة samun da da ishaqa da yaquba saboda haka sun ga mai za su je su halaka mutane annabi lut annabi ibrahim ya ga musu akwai dan uwansa a wajen annabi lut an ce banda shi da wanda suka yi imani shikenan sun kara aikin su anan sun kama hanyar su za su je kasan wato ainin annabi lut alayhi salatu wasalam su je su halaka su walamma ja'at rusuluna luta yayin da manzannin mu suka zo wanda muka tura su wajen annabi Lut wato malaikun nan kenan da suka iso wajen Lut si abihim sai ya zanto cikin bakin ciki bai ji dadin zuwan su ba
wato yayi bakin ciki saboda su, domin ya san za a zo ayi barbaran su. Ya dauka mutane ne, daman mala'iku sukan bayyana a sufofi daban-daban. Idan suka bayyana a hakikan su na mala'iku, abin ba zai kyau ba, don mala'ika ɗaya na iya cika duniya girman sa. Saboda Allah ya ba su da yake da haske aka halice su, suna iya wato ainihin rikida su koma kamar dan adam yadda muke da riguna da komai da komai su yi magana. To da Annabi Lut ya ga bakin sa ga sunan sun zo baki, sai yayi bakin ciki, saboda ya san waɗannan bakin za a kawo musu hari na neman a yi alfasha da su. Shi yasa bai san gaibu ba shi, bai san cewa mala'iku ne ba, ya ɗauka ne mutane, saboda haka bai ji daɗi ba. Baya son ya yi baki a wannan lokacin, saboda irin mugun wato ainihin nufin mutanensa. To haka sai ya ɓata rai, si abihim, ya ɓata rai saboda su, ba wai saboda shi ba. Shi kan ba za su iya da shi ba daman, ana nan kullum ana bugawa. Amma abin da ya sa ya ɓata rai saboda su, bakin nan nasa gashi sun zo, za a zo a ci mutuncinsu. Shiryawa tana rusawa, in ba a yi san abu kuma a samu, ita ce ustaziya shi kuma rikita zo, sai dai rikita ba gyarawa ba, tunda abun ba a goshi ake rubuta ba. To haka wannan tsarin ya kasance tun a farkon zamani, ana samun haka. Ga Annabi Lut, ga iyalinsa tana cikin masu barna, ga Fir'auna mutumin banza, ga iyalinsa Asiya da imaninta, ga Annabi Nuhu mutumin kwarai, ga ɗansa mutumin banza. Haka ake samu, ko ba zai kare ba har Allah ta'ala ya tsaye da kiyama, illa mutum ya yi ta addu'a wanda za a haɗa ka da ita, ta zamanto mutum ya kwarya kwarai, ita ma ta yi ta addu'a wanda Allah zai haɗa ta da ita, ta zamanto ya zanto mutumin kwarai. Suka ce muna sane za mu kubutar da shi da iyalansa, amma banda wannan matar, saboda ita ke kullawa. So Ibrahim alayhi salatu wasalam knew fully that Lut was residing in that city, and Lut alayhi salatu wasalam was a believer. Therefore there is the possibility that if those angels went to that city, they will destroy everybody, will get perished. Therefore he made them to know they were believers, so that they will be saved. Qala inna fiha Luta, please you should know that Lut was also residing among them, so you should save him, don't get him perished. Qalu, then the angels responded to Ibrahim alayhi salatu wasalam, nahnu a'lamu biman fiha, we know better who was there. Whoever is there among the believers, we are aware, we know, and then we will take care of them. Lanunajiyannahu, we will certainly save him, wa ahlahu, not only him, wa ahlahu, and all those who believe in him, those are his families. Illa imra'atahu, except for his wife, who is in illa imra'atahu kanat min al-ghabirin, who will be among those who will remain behind. So they ensured Ibrahim alayhi salatu wasalam that Lut was going to be saved. In addition to Lut, anyone who believed along with Lut alayhi salatu wasalam was also going to be saved. He will not be destroyed except his wife. Why? Because his wife was not a believer. And this is how it happens normally. A righteous servant of Allah then living together with a disbeliever, especially those messengers whom Allah the Most High mentioned about. Lut was a believer, a messenger for that matter, but his wife was a disbeliever, and he used to harm him and also expose his visitors to her people, so that they come and approach them with this act of immorality.
Nuhu alayhi salatu wasalam was also a messenger of Allah. His wife was a disbeliever. That's how they lived. Again, the wicked person, as to the level of wickedness of Fir'aun, his wife was a believer, Asiya, and also even up to this moment, you find out that a righteous man may be unlucky, may be tested to marry a woman who is wicked, and the vice versa. A woman who is righteous also may be tried with marrying a husband who is wicked. Therefore, you continue to trouble her, suffer her, and what might happen. Except his wife, she was going to be among those who will remain behind, among those who will be perished. بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين شكرا ملائكة سنقار أيكين سودة النبي إبراهيم سنباش بشارة سامن تا دا إسحاق دا يقوبا سورة كا sun gaya mai za su je su halaka mutane a Annabi Lut. Annabi Ibrahim ya gaya musu akwai dan uwansa a wajen Annabi Lut, an ce banda shi da wanda suka yi imani. Shikenan sun ƙara aikin su, anan sun kama hanyar su za su je kasan wato ainihin Annabi Lut alayhi salatu wasalam, su je su halaka su. Walamma ja'at rusuluna Luta, yayin da manzannin mu suka zo wanda muka tura su wajen Annabi Lut, wato mala'ikun nan kenan da suka iso wajen Lut, si abihim sai ya zanto cikin bakin ciki, bai ji daɗin zuwansu ba. Ya yi bakin ciki saboda su, domin ya san za a zo a yi barbaransu. Ya ɗauka mutane ne, daman mala'iku sukan bayyana a siffofi daban-daban. Idan suka bayyana a hakikansu na mala'iku, abin ba zai kyau ba, domin mala'ika ɗaya na iya cika duniya girmansa. Saboda Allah ya ba su da yake da haske aka halice su, suna iya wato ainihin rikida su koma kamar dan adam yadda muke, da riguna da komai da komai su yi magana. To da Annabi Lut ya ga bakinsa ga sunan sun zo baki, sai ya yi bakin ciki, saboda ya san waɗannan bakin za a kawo musu hari na neman a yi alfasha da su. Shi yasa bai san gaibu ba shi. Bai san cewa mala'iku ne ba, ya ɗauka ne mutane, saboda haka bai ji daɗi ba. Baya son ya yi baƙi a wannan lokacin, saboda irin mugun wato ainihin nufin mutanensa. To haka sai ya ɓata rai, si abihim, ya ɓata rai saboda su, ba wai saboda shi ba. Shi kan ba za su iya da shi ba dama, ana nan kullum ana bugawa. Amma abin da ya sa ya ɓata rai saboda su, baƙin nan nasa gashi sun zo, za a go a ci mutuncinsu saboda su. Si abihim, saboda su ne ya samu wannan ɓacin rai, ya samu baƙin ciki. To sai abu na biyu bayan wannan, wadaqa bihim dhar'a, sai kuma ya samu ƙunci a ƙirjinsa saboda su. Wato wani idan abun ka fusata, sai ƙirjinka yana tafasa, ka rasa inda za ka yi, don abin ya fi ƙarfinsa. Duk wannan yayi ne saboda mene? Saboda waɗannan baki da ya yi, wanda yana ji musu tsoron abin da zai iya faruwa. Mala'iku sai suka gane, kuma suka san gashi abin da yake ciki. Wa qalu, sai suka yi mai magana, suka ce la takhaf, ya kai Annabi Lut, kar ka samu wato ainihin damuwa, kar ka ji tsoro, kar ka ji mana tsoron cewa za su zo same mu su yi mana wannan abu. A'a, mun wuce nan, mu ba mutane ba ne, mu mala'iku ne. To kaga dole gyara zama shi ma, tunda mala'iku sun zo, kuma gashi a wannan sifa wanda bai taɓa gani ba, gashi yau sun bayyana a gare shi, kuma ya taɓa gani dai, gashi an sun sake zuwa. Karka tsorata, wala ta hazan, kuma karka yi baƙin cikin za mu halaka su. Yau ƙarensu ta ƙare, ai su suka ce maka ka taho da azaban Allah idan kana da gaskiya, to mu za mu tabbatar musu cewa kana da gaskiya. Saboda haka duk abin da za mu yi masu, kai kar ya zamanto abin ya dame ka,
kar kai bakin ciki saboda akwai yan uwansa akwai waye akwai waye a zaman tare to za a yi maganin su a idan su ko za a yi haka duk mai tausayi in yaga ana halaka abu mai rai dole ya ji ya so su suka ce karka damu inna munajjuka wa ahluka za wa ahlaka za mu kubutar da kai da ahlinka wato da iyalanka da masu imani illam ra'ataka suga mai gaskiya suka ce banda matanka wannan mata taka ita banda ita kanad min al-ghabirina tana cikin wa'ida ake kai komo na wannan barnan tana cikin wa'ida zamu batta aba ita ma muhalaka ta saboda ita ma da ita ake yi anan annabi lu da ya gane cewa shi a gidansa ma akwai masu yin barna na'am walamma ja'at rusuluna luta those angels have discharged their first assignment of going to Ibrahim alayhi salatu wasalam and give him glad tidings of having righteous children. Then now they visited Lut alayhi salam. Walamma ja'at rusuluna lutan, when our messengers went to Lut alayhi salam. By the time Lut saw them, it's a handsome looking young man, then see Abihim, he was distressed of them. Lut felt very bad that he got visitors who were handsome looking and definitely his people were going to engage them in this immoral act. Therefore, he felt bad that he was going to be embarrassed concerning this his visitors. وَضَاقَ بِهِمْ ذَرْعًا In addition, he felt for them great discomfort. He felt bad that he had visitors who were going to be molested, who are going to be approached with an act of immorality, indecency, as the people of Lut used to do. وَقَالُوا لَا تَخَفْ Then when they understood the condition of Lut, he was uncomfortable about them, not about their visit, but there was something that he was feeling. Then they pacified Lut by saying, لَا تَخَفْ You should not fear. Wala tahzan and do not grieve. Don't fear. Nothing will harm us. Do not feel bad. There's nothing that will harm us as your visitors. Inna munajjuka, we will indeed save you. Wa ahlaka and your family. Meaning, they made him to understand that they were not human beings. Because Allah the Most High creates angels with light. Therefore, they can transform in any creature they wanted to be or what Allah the Most High command them to be. So that's why now they transform into the shape of a human being and handsome-looking men. So they said, Inna munajuka, we will save you, wa ahalaka and your family, except in lamra ataka, except for your wife. Your wife is not part of your family because she disbelieved in you. Kanat min al-ghabirin, she'll be among those who will remain behind, and she'll be among those who will be perish along with the other disbelievers. Inna munziluna ala ahli hadhihi al-qaryati rijzan min as-samaa'i bima kanu yafsuqun. Kushikenan al'amari kuma yazo. Inna injo inna malaikun suna ga wa annabi Lut alayhi salatu wasalam munziluna ala ahli hadhihi alqaryati rizqan min as-samaa mu za mu saukar ga mutanen wannan alqarya rizqan wato azaban Allah tabaraka daga sama shi sa malamai masu tafsiri suka ce ruwan duwar wasu akai musu duk maimakon ruwa ya sako kaga hadari kana jira ruwa sai duwar usan sa sauwa duwa su na gaske wanda suke rusa wato ainihin gidaje da kasuwanni da duk inda suke wayannan duwa sun sauka suke akan su kamar ruwa Allah tabaraka wa ta'ala ya musu ruwan duwa su daga sama minas sama'i saboda me aka musu wannan ruwan duwa su bima kanu yafsukuna saboda fasikancin da suke daga ciki wanda muka ji labari Qur'ani ya gaya mana na wato liwadi da suka shahar da shi wanda su suka kirkiro shi a duniya daga ciki fashi
katara mutum ka kwace haƙƙinsa, in take ga halaka shi ma ka halaka shi. Mutanen annabi Lut suna cikin wannan, ga sa mutane su tsara, ga shaye shaye, dukkan barna da ka sani mutanen annabi Lut a gaba gaban suke a cikinsa. Wannan shine fasikancin da suka yi. Uwa uba suka ce ma annabin su ya kawo azaban Allah idan gaskiya ne, to ga azaba ta zo. Ga azaba ta zo, ba su yin komai. Ruwan duwar wasar da ta halaka su gabaki daya, sai face fakkadai wadda suka fita daga garin na annabi Lut da wato masu imani da suke tare da shi. Amma kowa ya halaka da ruwan duwar wasu. Ai Allah ne ya kaddara ruwa ya dinga sauka. In Allah ya ga dama sai ya ce jini ya sauka. Kuma ya sauka din a jini. In Allah ya ga dama ya ce duwar wasu sauka. Sai ya sauko. Duk abinda Allah ta'ala ya ce abin ya sauko, saukowa zai yi. Saboda dan adam ya dinga wato ainihin kiyaye wato haƙƙin Allah tabaraka wa ta'ala. Musamman kan mutum ya dinga na fito wajen zunubi. Kace to menene? Ai azaban ma kaza kaza. Kamar yadda wani dan wake ba labarin wani sun yi fada da mahaifinsa. Mahaifinsa da ya haife shi. Wanda ke ba labarin shi yaje ya same shi ya zo a kai shi wajen baban shi a sasanta. Yace da ya sasanta da babansa, gwamma an sa shi a azaban jahannama gobe kiyama. Musulmi a Najeriya ya irin wannan bayani. Wadda ke ban labarin dan tijo ne ba zai karya ba, dan ya haura 60 ya kama hanyar 70 din ma kada ne ya saura. To kaga irin wannan ibaran tafi wannan sabon girma, saboda nune kurai ne kamar za ka fito na fito kake so kai da Allah ta ba. To yanzu ana irin wannan da yawa, ka ce wai dan ana neman asasin taka da mahaifinka, ka ce gwamma azaban Allah, gwamma a sa ka a jahannama da asasin taka shi. To kai da ba dan addu'a annabi ba, wannan iwaran ba sai a kifar da mu ga baki ɗaya ba ƙasar nan. To nawa irin wa'annan da ake yi a ƙasa na ɓarna da wuce iyaka da shishigi. To Allah ta'ala ya ce ya yi musu azaba ne bima kanu yafsukuna, saboda abinda hannayensu suka jawo musu na ɓarna na saƙo. Na'am. Then the angels continue telling Lut that inna munziluna ala ali hadhihi al-qaryati rijza, we will send down, will release against the people of this city rijza min as-sama, a kind of punishment from the heaven. And the punishment in this regard is what rain of stones from the heaven, which was meant to destroy each and every one of them. None of them was going to be saved. They confirmed this to Lut alayhi salatu wasalam, that the time for the punishment has come. Because they challenged Lut that let him bring the punishment of Allah subhanahu wa ta'ala against them if he was truly a messenger of Allah. So now the time has come. We will send down against or unto these people rijz, a rain of punishment, minas samai, from the heavens, bima kanu yafsukuna, as a result of their defiant disobedience against Allah the Most High. So the time for their destruction has come. So this is an indication that Muslim should avoid committing sin and also make sure that he is not together with whoever is committing sin. When sin is committed, please try and repent. But don't be arrogant and even challenge the authority of Allah. If Allah can do, then let him do. This is indeed even more grievous than the sin that has been committed. وَلَقَدْ تَرَكْنَا مِنْهَا آيَةً بَيِّنَةً لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ. To Allah tabaraka wa ta'ala ce walaqad taragna, lalle haqiqa mun bari, minha ayatan, mun bar musu wato ainihin darasi, aya, wata alama wadda za ta nuna wa mutane cewa lalle Allah ta'ala bisa komai mai iko ne. Bayyanatan, bayyanannan aya, liqaumin yaqiluna, amma ga mutane masu hankali. Marasa hankali ba za su ɗauki darasi a nan ba. Shi kuma hankali daman abinda ake nufi, ba duk wata ya sa riga mai kyau ke da hankali ba. Wanda aka sa ya sa riga, babbar riga, masha Allah, da hula,
wando ta kalma amma bai da hankali. Wani mata yayu malami ne wanda ya san alqur'ani ya san sunna amma baya aiki da shi, yana umurni da ayi shi ma bai da hankali. Shi sa Allah ta'ala ce atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Shin kuna umurtan mutane su aikata aiki na kwarai, ku ba kwai, kuna hana su mummuna, ku kuna yi ba ku da hankali ne? Ashe mai umurni da na kwarai baya yi, mai hani da mummuna yana yi, to bai da hankali a shari'a musulunci. To marasa hankali suna da yawa, ba sai wanda ya fita tsirara yana yawo shi ne mara hankali ba. Mara hankali in aka ce za a jera, musamman a Najeriya, sai an tara da yawa, sai ka sha mamaki. To shi yasa Allah ta'ala ce mutane masu hankali za su ɗauki darasi da wannan, na cewa sun yi ɓarna, sun yi saƙo, kuma mafi muni a ciki sai suka ce ma annabin su yi ma kawo azaban in gaskiya ne. Wannan ya fi na farkon muni. To sai ku Allah ta'ala ya kawo masa azaban, sai ga sunan a dirkake da wato ainihin ruwan duwar wasu ba ruwa, wato ainihin ba ruwan sama ba, ruwa amma da duwar wasu aka yi musu, aka halaka su. Wannan darasi ne ga mutane wanda suke raye a yanzu. Mu da muka ji wannan kissan, muka san alqur'ani gaskiya ne, babu wani ƙarya a cikinsa. To Allah ta'ala yana iya maimaitawa kowace irin al'umma da ta irin wannan hukuma. Kaga yanzu mu ai duk abin da suke muna yi, na ce mu ba ana nufin nan masallacin ba, mutane suna yin irin wannan abin da suka yi, duk abin da suka yi ina ana yin sa. To mu me zai hana mana wannan wurin hukuma, da wanda suka yi da wanda ba su yi ba su yi ba a ga hukuman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a cewa mu ba za a halaka mu gaba ɗaya, kowa zai tadda aikinsa. Allah ta'ala ya sa mu tadda aiki na ƙwarai. The chapter has been closed. People of Lut were perished. Then Allah says, وَلَقَدْ تَرَكْنَا مِنْهَا آيَةً بَيِّنَةً. We have indeed left of it a clear sign. They were destroyed and now they remain a lesson. لِقَوْمٍ يُقِنُونَ, for people who are using reasoning, for people who can reason. Because it is not everybody who will consider it a clear sign or a lesson that will deter him from committing the same act of immorality they did, which led them to destruction, except those people who can understand, those who can reason. It is not everybody who can do that. However, people who are insane, not necessarily people who are walking naked, who do not have control of what they are saying, they do not know what they are saying, they are totally insane. No, you can be insane in as much as you are disobedient to Allah, just like the way people of Lut were doing. And how many do we have this time around in our midst among this ummah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam who do commit the same acts committed by the people of Lut, and even with addition? However, Allah the Most High is patient with us. He did not seize us with the same type of punishment, because the Prophet sallallahu alaihi wasallam has prayed for Allah the Most High not to destroy his ummah the way other generations who came before us were destroyed. This is the only reason. If not, we would have been destroyed as a result of the evil and handiwork of some of us who are committing excesses. You see, it is now a lesson. Aya, they call me Yaqilun, for those people who can use reason. Even if you are sane, you dress well, you have an office, you transact business, so you don't beat test people you are coming across, you feel you are sensible, in as much as you do disobey Allah subhanahu wa ta'ala, you are not among the people who are using reasoning. You are among those who have been classified among the insane. May Allah the Most High protect us from the evil deed of people of Lut and other evil doers. Allah subhanahu wa ta'ala, yours is the hereafter by the special grace of Allah. Therefore, whoever feels that there is hardship,
or for him being a Muslim, let him go and embrace wherever, whatever religion he wants to go embrace, and see whether there's no hardship there. Everybody is experiencing one hardship or the other. Allah did not promise that when you embrace Islam or when you are Muslim, you are not going to be exposed to hardship. Rather, the hardship is even a way of erasing your sin, elevating your position, and also making it as an assessment for you to paradise. So that person has not harmed anybody but himself. We have so many Muslims. Is it permissible for a woman to take drugs to prevent her period for fasting? To waɗansu malamai suna fatawa cewa mace tana iya shan ƙwayoyi domin ya rike jinin hailanta domin ta azumi. To gaskiya ba daidai bane. Fatawa mafi inganci shine kar ta sha komai. Daman Allah tabaraka wa ta'ala ya san za ta yi, kuma ya ga yawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abinda za ta yi. Shine kar ta azumi daga baya sai ta rama, kuma za a bata ladanta cikakke babu rayi. Domin wasu matan suna tsoron cewa in sun biya ba a Ramadan ba, ta yi ladan ba zai daidai ba. Ba gaskiya bane. Ba gaskiya bane. Za a bata cikakken ladanta. Kuma shi wannan ƙwayoyin da ake sha yana da illoli. Hatta su likitoci suna bayyanawa. Domin wani abu ne wanda Allah ta'ala ce ya zuba a lokacin, ya zube kar ya tsaya. Sai bature ya tsaye da shi da ƙarfi da wani magani. To sai ya jawo cututtukan da Allah kaɗai ya san iyakansa. To saboda ko a aikin haji akan ce mata su sha dan su samu su dawa fi kaza kaza, wannan ba daidai bane. A bar shi tunda Allah ta'ala shi ya san da shi, kuma ya faɗi abin da za a yi, to a tsaya akan abin da za a yi. Allah ya sa mu dace. The best for a Muslim woman is to allow herself to be as natural as she is. When her period comes, let her stop fasting. Then at the end of Ramadan, then she should make up the number she missed. This is the correct position of scholars, because that the Prophet ﷺ did not ask the women of Sahaba to take drugs in order to stop their period. Stopping it also have some health medical implication. So it is better for you. You have not committed anything wrong for you having period in the month of Ramadan. And then do not think that, for example, if you did not fast in the month of Ramadan and you make up after Ramadan, you are not going to have the reward equal to those who fasted in Ramadan. No, Allah subhanahu wa ta'ala can give you even more reward, because it is an act of obedience for you to stop fasting when you are in your period, and also to make up after Ramadan. Allah ta'ala alam. Abinda muka daidai Allah ba mu ladan, inda muka kuskure Allah tabaraka wa ta'ala ya fi mana. Allah ka ibada mu, Allah mana gafara, Allah tabaraka wa ta'ala ya tukanyaya mu da kakanni da ƴan uwa musulmi gaba da wanda suka riga mu gidan gaskiya. Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Dukkan nau'in aminci a bar wa nagarta, da mai saya da mai sayarwa ai za mu ci tattar da mujin mu. Masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai, ina masu sha'awar sayan dan fara dan faran gidaje na zamani na ajin karshe tsaka tsaki koko na kasa, karbar hayar gida ofishi ko shago koko ginawa kai kake so mu kula ma. Sassauta gudu ka zumburburki daidai na Properties Limited, kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da sauƙaƙawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa. Kaɗan daga cikin gine-ginen da ke karshen kulawar na Properties Limited sun hada da Nawa Properties Development Site dake Kado District babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, sa'annan New Complex dake area Chin Abuja, SHM Complex Mabusha Abuja, Hiba Plaza Gwarinfa dake garin Abuja, New Water Complex Jabi Abuja, Sai Concept Plaza dake Gwarinfa Abuja, sa'annan Nawa Industrial Complex dake idiyar shi ma a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, Sai Residential Apartment dake Jabi Abuja Najeriya, Sai MKK Plaza dake Goda Abuja Najeriya, da dai sauransu. Ta bangaren Wuye Mai Tama Districts, Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP16 Amak Plaza dake kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zone 3 Abuja. Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708887688. Ana iya samun mu akan 0800525599, ko kuwa akan 0800365639. Nawa Properties Limited, farin cikin ku shine namu. Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Haziki Alhaji Abdulrahman Buhari MK, Chairman Nawa Properties Limited.